yaro salihi, mutumin da ya bar yaro salihi, matar da ta bar yaro salihi, ya da'u lahu, wanda za su dinga masa amfani. Wannan alama ce, dalili ne akan cewa idan ɗa ina yi wa babarsa ko babansa addu'a, alama ce ta cewa shi salihi ne. za mu ji Allah mai salihi. Wannan baiwa Allah tana da ya'ya salihai, saboda haka Allah ubangiji da ke sarki ya jikanta, Allah ya gafarta mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ina yin bayani cewa idan mutum ya mutu an binne shi, ina cewa sallallahu li akhikum salamata wa tathbit fa innahu al'ana yus'al malamai suka ce akwai hadisin da ya nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka binne mamaci aka fara tafiya, ya fara jin ma tafiyar wato takalmin su na cikin mamaci, sannan za a zo wajensa a tambaye shi. Wannan bai ci karo da innahu al'ana yus'alu, ai innahu al'ana sayus'al, za a tambaye shi nan gaba, wato ma'ana bayan mutane sun fara tafiya. Subhanallah. Saboda haka Allah ya tabbatar da uwa muna neman taimako fi sabilillah, Allah ya tabbatar da bakinta da wajen wato ainihin amsa fi sabilillah, ga wannan Allah ya tsare kamar da malai mana bayani. fi sabilillah. kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawm al-qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-janna faqad faz wa ma al-hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Cewa duk wanda yake ne rai zai dandana mutuwa. Izina shine cewa wanda aka kwanke shi ga barin shiga wuta aka shigar shi aljanna, to wannan shi ya samu rabu. Manzon sallallahu alaihi wasallam aka zo aka binne mutum akwai kace limisal hadha fasta'iddu, ya nuna kace limisal hadha, saboda wannan ku tanadi, saboda wannan ku tanadi, saboda wannan ku, domin kowa sai ya zo, ko ba abin da zaka samu a ciki sai abin da ka tanada, sai abin da ka tanada. Al-mautu babun wa kullu an-nasi dakhiluhu, ya laita shi'ri ba'da ad-dari ba'da al-bab maddaru, ad-daru jannatu khuldin in amilta bima yurdi ilaha wa in qasarta fannar. Mutuwa kofa ce, kowa sai ya shiga, amma abin ta kai ce me zai faru bayan kofa din an shiga? To kofan nan aljanna ce madawwami in bawa yayi aiki da abin da ya dada ubangijinsa. In ko ya takaita bai komai ba, to gidan wuta ne. Allah ya kiyashe mu. So daga wajibi mu yi tattalin wannan rana, mu yi tattalin wannan lokaci, kowa zai zo. Saboda haka manzo sallallahu alaihi cewa ya tibil mai talafin, wato kowane mamaci abu uku ne yake bin sa. Yarju usnan wa yabqa wahid, biyu za su dawo, ɗaya zai zauna. Ukun nan shine na farko dukiyar da ya mallaka. Wannan dukiya kam ko makabarta ba ta zuwa, ko mai bawa ya mallaka, to a gida za a bar shi, da motarsa da kayansa da ko menene za a bar shi a gida. Wannan na magada ne. Sauran dangi da ya kuma su ne biyu, su za su biyo shi makabarta. Idan sun zo za a yi abin da aka yi ɗanin, daga nan kuma kowa zai koma. Me zai wanzu? Aiki. Fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Wannan shine gurin aiki za a suranta bawa ya zo, in aikinsa mai kyau ne, masa kyakkyawar sura, yi farin ciki da zuwansa. Idan mummunan aiki ya masa mummunar sura, ya bakin ciki da zuwansa. Kuma haka zai ta zama har zuwa ranar kiyama. Saboda haka bayin Allah mu tsoron Allah. Wannan abu biyu ba su yi masa wa'azi ba, abin da ya masa wa'azi, mutuwa da alqur'ani ba duk ba sai shi wa'azi ba, to ba kuma sauran wa'azi tare da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala wannan baiwa Allah ya jikanta, Allah ya ramshe ta. Manzon sallama yana cewa istaghfiru li akhikum was'alu lahu tasbita, kamar da malai faɗa, fa innahu al'ana yus'al. Wato ku nema wa dan uwanku gafara, ku nema masa tabbata, in ya zo amsa tambaya Allah ya bashi tabbata, to wannan baiwa Allah ya ba shi tabbata. Addu'a sunna ne, kowa ya yi tasa, amma in an yi wani na cewa amin ba hana ba, amma kowa ya tasa. An gane ko? Fata dai Allah ya karbi addu'ar da aka yi, Allah ya karba addu'ar da aka yi. Wannan baiwa Allah ya jikanta, Allah ya ramshe ta, Allah ya sa ta huta, Allah ya yalwata kabarinta, Allah ya kyauta makwancinta, Allah ya sa kabarinta ya zama wato dausayin aljanna, Allah ya sada ta da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ninninka mata ayyukanta na kware, Allah ya ninninka mata ayyukanta na kware, Allah ya kyauta abin da ta bari a baya. Mu kuma ta ba zama Allah ya sa ta imani. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma اغفر لها وارحمها وارحمنا بعدها
اللهم لا تفتنا بعدها ولا تحرمنا أجرها اللهم ثبت عند المسألة منطقها اللهم ثبت عند المسألة منطقها اللهم ثبت عند المسألة منطقها برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتابع بين بكرات ربك أنت خير الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على محمد رب العالمين الله يبارك